iya yan mata da samari bangis diji walla asama'u yellow rayuwa lamarin soyayya kusantuwar hadarin soyayya da jituwa a kasan soyayya rayuwa lamarin soyayya kusantuwar lamarin soyayya da jituwa a kasan soyayya to yan mata da samari guzo guji labari na yadda mun ya kasance bangis diji walla yan mata da samari bangis diji walla ina kwanta daki na ayya sai na gance walla bayan na bude ido na ayya sai na ga an dauko mamaki ya rube ni ayya na rasa ma me zance ta ko ina na juya kowa ya dauki itace tambayar su ta farko bangis diji ina asma'u ko in nemo musu irsu ko kuma yanzu su banna kwance ragona da na miƙa don Allah kuma sassauci labari zan baku kan yarinyar a takaice na je wasa bauchi yan uwa na kar da kumance bayan na dawo wasa ina cilin da marece sai ga wata yarinya ta zo don mizance sai na ce mata yarinya wai menene a takaice sai ta ce mun bangis diji aunar ka ta sa na makance wai sun ce bani da wayo kan bangis na susuce kuma ta ce sai ta auren babu wanda zai mata kwace ta ce ita yar sarki ce sarauniya a garin sagan ne rayuwa lamarin soyayya kusantuwar hadarin soyayya da jituwa a kasan soyayya rayuwa lamarin soyayya kusantuwar lamarin soyayya da jituwa a kasan soyayya to babu shakka na ji tausayin ki a sama'u ayya gashi dare yayi lamarin fasa da a'u yanzu a daki na akwai kani na Shafi'u daga nan na ce mata Allah sarki Asama'u ki zo mu je in kai ki dakin aboki a dau ga mu nan zuwa Disney da Asama'u muna zuwa na bashi bayan da ta Asama'u ta shiga ta kwanta ita kaɗai ce Asama'u Safiya tana yi mun zo gurin Asama'u muna zuwa dakin muka ga babu Asama'u sama da ƙasa mun duba babu Asama'u gabas da yamma babu Asama'u kudu da arewa babu Asama'u amma kun ce dole in nemo muku Asama'u kafin in gama sun je sun kamo